Allah ya yi alkawari a harshen annabi cewa almar'u ma'a man ahabba, a cikin wata riwaya yawmal qiyama. Sababin wurudin wannan hadisin kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, gashi nan ma ya tabbatar da Bukhari ya zo da shi, shine wani ba kauye ne ya hangi annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga murya yana ya Muhammad ya Muhammad. Wannan sahabi ya sheko a guje tare shi, kai shiru kai ladabi kai kasa da murya ka, ba a daga murya anan. Ba kauye ya ce kai gafara, tuntuni ina son mutane, almar'u yuhibbul qauma wa lamma yalqahu, ina son mutane ban taba haduwa da su ba, yau na haɗu da su, ka ce kar in kira su? Sai annabi ya ce matso nan, ha'umu taho zo ka ansa, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Ko ranar kiyama mutum na tare da waɗanda yake so, to ka dubi waɗanda kake so waɗanda iri ne, waɗanda kake so waɗanda iri ne, waɗanda kake ƙi waɗanda iri ne. Shi yasa lazimin aƙidan mu ta salafiya ko ka so malaman sunna, karanta aqidatu tahawiyya, sai ka so malaman sunna, sai ka so mutanen kirki daga cikin masu son addini. Shi yasa wallahi jama'a, abinda ahlus sunna suka yi a Najeriya kuskure ne da suka manta da Abubakar Gumi. Sai an nuna wa mutane ana son Abubakar, don son Abubakar Gumi addini ne, son Malam Ja'far addini ne, son Dan Hodiyo addini ne, kuma sai an yi ishada. Amma wani malamin wai yana ganin ya ambaci sunan wani malami a wurin karatun shi, wai to shi fa. So da haka kusan abin ya zama mujma'un alai, kashi 90% na malaman ahlus sunna sun manta da Abubakar Gumi. Don haka matasa ɗalibansu ba sa jin labaran Abubakar Gumi a bakinsu.